Ku bi ni a hankali mana, ku ba a hankali, kowa zai samu. Kun taba ganin an raba kunu a gidan nan ba wanda ya samu? Haba mama, jiya ma fa saura aka bani, sai da aka ba kowa sana aka bani. Ke Samira, ke fa babba ce. Kina gani fa ni ma jiya hakura ne da abin da saboda ban samu ba. Sai hakura ne da karin kumallon. Waye wannan nake gani kamar dan Juma? Kai? Dan Juma? Kai ka fi karfin ka gaishe ni? Ya na fi karfin na gaishe ka. Kawai dai magana ta ce ta yi ƙasa. Ba na iya magana saboda yunwa duk ta bi ta ci jikina shine kawai. Kai dan Juma, tun da zuba na kira ka zo karɓi kokon nan kake tasowa. Ni wallahi ba zan sha koko ba. Ba mu da abin karin kumallo a gidan nan kullun sai koko. Da yake baban nan ba mai jin gulma bane sai ce to ina ruwan su. Ai ya san da halin baban naki. Duk da haka ya tura aka nemo auren. Saboda haka ni in ba mutuwa ba babu mahalukin da ya sai raba ni da ke. Ku dai kuna da matsala. Idan mutum ya ce a yi tattali shi kenan matsala ta samu. A'a kun fi so a ci wancan ko kuma a'a a sa irin wannan kayan a sa irin wannan kayan. Almubazzaranci kawai. Da zarar kuma an nemi kuɗin an rasa ku mata sai ku gudu ku ban mutum. To ni ina ma naga kuɗin? Ina naga arzikin? Ina na gan shi? Akwai amma ina na gani?